Assalamu alaikum jama'ar jihar Kano. Ga muhimmiyar sanarwa ga jama'ar jihar daga ni kwamishinan rundunar 'yan sanda ta jihar Kano akan shirin ba da tsaro ranar mika mulki da zaɓaɓɓen gwamna a ranar 29 ga watan Mayu na 2023. Akan haka ne, ni kwamishinan 'yan sandan jihar Kano nake gargaɗi da kakkausan murya ga duk waɗanda suke da wata manufa ta zagon ƙasa da su janye kansu daga bin irin wannan manufa. Rundunar tana kuma gargaɗin magoya baya irin waɗannan mutane ko sojojin gonarsu waɗanda ke da tsatsauran ra'ayi na siyasa da cewa su ma su janye wannan mummuna aƙida ko shirin nasu. Haka zalika, jama'a su sani cewa hukumar 'yan sanda ba za ta amince da duk wani yunkuri na haifar da tashin hankali ko aniyar kawo cikas ko kuma haifar da rudani a cikin takun rantsarwar musamman ranar da za a yi bikin rantsar da gwamna a ranar 29 ga watan Mayu na 2023.